Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 158. A yau za mu tashi akan fin ɗin Nayak, kalmar da ke nufin shugaba. Fin ɗin da ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Indiya da aka shirya shi da yaren Telugu. Wanda fin ɗin fin ne na ɗauki babu daɗi da darakta B.B. Banagyak ya ba da umarnin shirin fin ɗin. Sannan fin ɗin ya ƙunshi taurarin 'yan wasa irin su Ram Charan, Amala Paul da kuma Kajal Agarwal, wanda shi ne karo na biyu da Ram Charan ya yi aiki tare da Kajal Agarwal bayan sun yi fin ɗin Magadira da ya fita a shekara ta 2009, kuma shi ne fin ɗaya tilo da suka yi aiki da jaruma Amala Paul. Fin ɗin Nayak, wanda kamfanin Algaita na fassara suka masa suna da mashiki, mai tsawon minti 160, ya fita a ranar 9 ga watan Janairu a shekara ta 2013. Sannan fin ɗin ya ci kuɗi karo 35, kimanin naira biliyan 3 da miliyan 150. Ya kuma yi sa'ar kasuwa inda ya dawo da karo 65, kimanin naira biliyan 5 da miliyan 850. Abin da ya sa aka bayyana fin ɗin a mai sa'ar kasuwa. Sannan kuma fin ɗin Nayak ya zo a fin na 5 mafi kawo riba a dukkanin fina-finan da aka shirya da yaren Telugu a shekara ta 2013, bayan fin ɗin Antarin Tiki da Redi, Sitamma Baki Tilosiran Male, Murci, Badisha da suka sha gabansa. A shekara ta 2011, a lokacin da darakta B.B. Banagyak yake kokarin karkare aikin fin ɗin Bardinat, wanda Allu Arjun ya jagoranci shirin fin ɗin da ya fita a shekara ta 2011, ya ayyana cewa a fin ɗinsa na gaba zai ɗora jarumi Ram Charan a jagorancin shirin fin ɗin, wanda a lokacin jarumi Ram Charan yana kokarin karkare aikin fin ɗin Racha, wanda aka masa fassara da sunan Hatsabibi da ya fita a shekara ta 2012, wanda a daidai wannan lokacin jarumi Ram Charan yana fafutukar samarwa kansa kujera ta musamman a masana'antar shirya fina-finai, inda ya karbi tayin fin ɗin na Nayak cikin zumuɗi, tare da cewa lalle labarin ya yi masa. An kuma ayyana cewa jaruma Shruti Hassan da Hansika Matawala su ne za su kasance jaruman cikin fim ɗin, amma hakan bata samu ba, inda aka maye gurbin Shruti Hassan da Kajal Agarwal, yayin da aka maye gurbin Hansika Matawala da Amala Paul. Sannan an bayyana raɗe-raɗin cewa jarumi NTR Rama Rao zai fito a cikin fim ɗin na Nayak a cikin wasu ƙananan ɗauka, yayin da mahaifin jarumi Ram Charan ɗin wato Chiranjeevi shi ma zai fito a cikin wasu ƙananan ɗauka a cikin fim ɗin. Amma dai daga baya daraktan fim ɗin B.B. Banagyak ya bayyana cewa wannan zance ba shi da tushe. Kabilar Girjan sun shigar da korafi akan fin ɗin Nayak saboda sunan fin ɗin an saka masa suna Nayak, wanda sunan shugabansu ne na kabilar da suke kiransa da Nayak, inda suka ce za a yi amfani da sunansa domin a ɓata masa suna, wanda dama kabilar suna ɗaya daga cikin kabilun Indiya da ake ganin cewa kabilar suna ɗaya daga cikin kabilun Indiya masu tayar da ƙayar baya. Sai dai korafin nasu bai karɓu ba, domin ko daraktan ya kai fim ɗin an saka shi an kalle shi, inda aka ga cewa babu ta wani sofa ne da aka ce an taɓo wannan shugaban na kabilar Gijran, don haka aka tabbatar musu da cewa babu wani cin fuska da aka yi a cikin fin ɗin domin a taɓa shugaban nasu. Kawai dai an saka wa sunan fin ɗin Nayak ne a matsayin shugaba, ba wai kawai don ya kasance sunan shugaban su Nayak ba. Cibiyar tace fina-finai ta kasar Indiya ta rike lasisin tikitin da ke ba da damar fita ga fin ɗin Nayak, inda ta ce ba za a bar da lasisin tikitin da ke ba da damar fita ga fin ɗin Nayak saboda an ambaci sunan gwamnan jihar Andhra Pradesh wato APJ Abdul Kalam. An kuma ambaci sunan tsohon shugaban kasar Indiya wato Sarvepalli Radhakrishnan, wato shugaban kasa na biyu Sarvepalli Radhakrishnan. Don haka cibiyar tace fina-finan ta ce ba za ta ba da lasisin izinin ba da fitar da fim ɗin na Nayak ba har sai an cire sunan gwamnan da kuma sunan tsohon shugaban kasar, sannan an cire wasu gurare da ake yin shaye-shaye a cikin fim ɗin da kuma busa taba sigari, da busa taba sigarin ba an nuna ta ne akan cewa mai mummunan ɗabi'a ne kan iya shanta ba, ana shanta ne kawai domin nishaɗi da kuma rakashewa. Fim ɗin Nayak dai ya karya tarihin fim ɗin sinima man Gangataran Babu, wanda fim ɗin sinima man Gangataran Babu ɗin shine fim ɗin kudancin Indiya na farko da aka nuna shi a allon sinima da ta kai 103. Ya kuma karya tarihin fim ɗin Businessman, wanda aka nuna shi a allon sinima da ya kai 105, wanda shi kuma fim ɗin Nayak ɗin an nuna shi a allon sinima da ya kai 110. Manazarta dai sun sauki fim ɗin Nayak kamar haka. Manazartan dai sun ce a cikin fim ɗin na Nayak wato mashiki an yi aron hannu sosai a cikin wani tsohon fim da ya fita a shekara ta 2003 mai suna Tagore. Har ila yau aka sake yin aron hannu a cikin fim ɗin Lakshmi da ya fita a shekara ta 2006. An sake yin aron hannu a cikin fim ɗin Krishna da ya fita a shekara ta 2008. Sun kuma ƙara da cewa an sake yin aron hannu a cikin fim ɗin Azur wato fim ɗin Cakwakiya da ya fita a shekara ta 2009, fim ɗin Simhadri da ya fita a shekara ta 2003, cikin fim ɗin Chhatrapati da ya fita a shekara ta 2005 shi ma an yi aron hannu a cikin saransa a fim ɗin na Nayak. Haka fim ɗin Shivaji da ya fita a shekara ta 2007, marubucin ya sake yin aron hannu a cikin fim ɗin na Nayak.
daga ƙarshe dai manazartan sun ce wannan wani irin marubuci ne da ya kasa tsayar da alƙalaminsa a guri ɗaya, shin marubuci ne wannan ko kuma makoyi? Wannan abun kunya ne sosai ga marubuci, kamata a kira shi da marubuci ba sai dai a kira shi da makoyi. Assalamu alaikum, muna sanar muku da cewa za mu fara tura fina-finai ta Telegram ga duk wanda suke buƙatan wasu fina-finai ko wanda muka yi sharhi ko waɗanda ba mai sharhi ba ko kuma ba su fassara. Ku tuntuɓi lambata da in ɗora akan profile ɗina domin a tura muku dukkan irin fina-finan da kuke so ta Telegram. Ramas Azare kuke saurara.